Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abokina ine maka fatan alkhairi. Da ni da kai yau za mu gabatar da wannan shirin da muke magana. Za mu rinka gabatar da shi a ranar Juma'a wanda yake da suna gyara kayanka. Kai ma ka zo ka gaida jama'ar da suke kallon mu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Abokina ine maka barka da wannan lokaci. A madadinka ina gaida dukkan jama'an da suke kallon mu a wannan lokaci. Kamar yadda ka faɗa, za mu rinka gabatar da wannan shirin mai suna gyara kayanka ba tare da bata lokaci ba. Kai tsaye za mu fara gabatar da shirin. Masha Allah, yanzu za mu shiga kai tsaye cikin shirin kenan. Akwai abubuwa da dama wanda suke da kula da su za su sa zamantakewar mu da jama'a ta yi karko sosai. Akwai su da dama wanda in kana yin su za a so ka za ka samu soya duka da yake ba kowa ba zai so ka a faɗin duniya. Amma zan ba ku abubuwa guda biyu a yanzu nan wanda idan ka riƙe su to insha Allah za ka samu wanda suke son ka a faɗin duniyar nan duka da yake ba kowa ba zai so ka. Ko da bayan ka mutu za a yi maka addu'a wanda sun ka san ka da wannan halayyar kenan. Abu na farko shine ka zamanto mutum mai gaskiya. Bayan hakan ka zamanto mutum mai riƙon amana. Wannan su nake da su wanda zan faɗa muku a yau. Abokina zai ƙarasa muku shi ma wanda yake da su. Masha Allah, kamar yadda abokina ya magana, ni ma zan kawo muku abubuwa guda biyu wanda idan ka kula da su ka kyautata su kuma insha Allah za ka samu farin ciki a zamantakewanka da jama'a gabaki ɗaya. Ko da bayan babu ka a duniya za a yaba da kai kuma za a yi maka addu'a ta alheri. Abubuwan su ne kamar haka: ka kasance mutum mai alƙawari, cikon alƙawari idan ya ɗauka. Ka kasance cikin mutanen da ke da son haɗa zumunci, ma'ana ka rinƙa ƙoƙarin haɗa zumunci da jama'a a kowane lokaci. Wannan shi ne. Masha Allah, masu kallonmu da sauraronmu ina muku fatan alkhairi. A nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na ranar Juma'a. Sai dai wani makon idan Allah ya nuna mana, za mu ƙara kawo muku waɗansu abubuwa wanda suke da matuƙar amfani a rayuwarmu ta yau da kullum. Sannan muna neman shawara a wuraren ku da kuke kallon bidiyo kinmu da ku ƙara ba mu shawara bisa tafiyar da muke da ita. Ina muku fatan alkhairi. Mu futa lafiya.